danna subscribe domin samun shirye-shiryenmu. Sannan ka danna ƙararrawa. Mun gode. Mutanen garin mu kenan ba za su taɓa canzawa ba. LAHAB ya dawo. LAHAB ya dawo. Ina. Yana nan ya shiga cikin gari yanzu saurin nake yi man zai mana sauran mutanen. Sallama mutane. Na ai mun ga zama ba. Lafiya mai gida na kana ta wasa wuka haka? Ana da yau mutumin ya tashi ne. Uwar gida wallahi kaman kin san haka nan. Yau da tun da garin Allah waye gaba ɗaya a yamutsanin ke jina. Gaskiyar magana Allah dai kawai ɗori da asara. Amma yau duk uban da ya saka ce ta ɓoni. Allah sai na ji hanje shi a ƙasa. To Allah ya kyauta, Allah ya tsare. To amin. Amma gaskiya dai Allah ba mai rabo sa'a. Wannan magana haka ne. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Wa ke mun sallama daga waje? Baje, ai Faisal ne fito ga gani. Ah, Faisal. Yawwa da mun zo sanar da kai. LAHAB ya dawo. LAHAB Ya dawo yana na cikin gari. ai na gan shi. Na ga shigo shi cikin gari yana na cikin gari. Kuma turun wannan kai. Allah bakin gayya wallahi wannan tafi karfin abin nan dishi tare. Uwar gida. Uwar gida. Uwar gida mi komin kayan aiki haka. Na ce ki mi komin kayan aiki. Durun wannan kai, durun salatin Allah. Wallahi yau ido na idan Allah kun je mun yi ido bi da shi sai ya faɗi dan durun wannan. Ko ba sa'a, kai sa'an ma ta kau.
Kai ka fito da abin nan mu yi rana yayi fa. Yana na cikin gari. Buma, Faisal, me kuke a nan wajen? To Lahab ya dawo cikin gari kuna nan wajen kuna ta wani gyara karako? Ya dawo, ya dawo. Mu je. Salamu alaikum. Tashiru. Lafiya haka na ganka wunjan wujiga. Na fa lafiya gari ba lafiya. Mutanen gari su mai anguwa, su mai dawa an ɗiwo makamai za a ji a gaba Lahab. Lahab din ya dawo ne? To, ni ma haka nake ji wani Faisal ya bi gari na ta faɗin ya dawo. Mu je. Ai mama abu ba mai wahala bane. Kamar yadda na aikata musu aikin na wuce, haka aikin zan ƙara aikatawa a garin kuma in zauna daren dam. Lafiya kalau mama. Bismillah da Kawai mutum sai kawo mutane hankali. Karasa kuwa ita shi wajen ɗan bai na jani. Ya ci mana kuɗi. Haɓar Allah. Amma Allah ta biki ma liman. Kai ka kan hanya kenan. Na lafi. Lafiya da. Ai yana na gida. To mu je. Ai can dai ni ba. Shin wai ina ka shiga ne Lahab? Mutanen ƙauyen nan sun yi nema har sun gaji sun saduda. kamar dai yadda na gaya miki, abin da na aikata musu na bar garin nan cikin ƙoshin lafiya salin alin, hakan kuma shi ma zan ƙara aikatawa in ƙara zaunawa a garin daren dandan ba tare na samu matsala ko ɗaya ba baba. Kar ki kwantar da hankalinki, kin dai ni ne insha Allah in dai baki na magana to ba ni da sauran wani damuwa baba, ki sha kuruminki.
neman ka suke ruwa ije. Kun ga gidan ko? Nan ne gidansu. Nan ne gidansu. Nan ne ja ta bashi mana ciki. Nan ne gidan? Kwarai. Matuƙar baki na zai buɗe yayi magana. To zan iya tunkaran kowane ne ko da kowane irin laifi na aikata lafiya kau zan yi zama na gari in dai da baki na to ban da matsala kawai ka ɗan babura. Lafiya na gidan nan? Ka gani ko Lahab? Abin da nake ce maka kenan ko Lahab? Kusa da ni ba kya ji ne? Anti, mene miki ne kike mun kamar kina jin kyamata? Ba dole in ji kyamar ki ba, dubi sai tashi kike yi kamar wacce bata yi wanka ba, kuma na tabbata da wankan ki anan. Kar dai ki ce, man da nake shafawa ne yake sani warin kashi. Kwarai kuwa biri yayi kama da mutum. Yar uwata ya kamata ki leka shagon RahamaSadau Cosmetic mai numban shago 86 daidai layin Kanawa IBB Market Suleja Niger State. A nan zaki samu Malam Idris mai manja. Yana sai da mayuka kala-kala da zai yi daidai da fatar jikinki, kamar su Pimette Dox, BB Clear, Infinite Clear, Precious da Super White, Gold Skin da Body Treat. RahamaSadau Cosmetic bai tsaya nan ba. Yana sai da kayayyakin kwalliya da suturarurruka masu kamshi domin kin san mu mata sai da ado. Ga mai sayan ɗaya ko sari anti? Yana badawa cikin sauƙi da rahusa. A garzaya shagon RahamaSadau Cosmetic mai namba 86 daidai layin Kanawa IBB Market Suleja Niger State ko a tuntuɓe mu a wannan nambar waya kamar haka: 07055755669. Sai kun zo.